Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bidiyon mu na yau za mu bayani ne akan yadda za ka mai da Facebook ɗinka daga ad zuwa follower. Misali ka ganin kamar Facebook ɗinka duk lokacin da mutum ya shige shi zai ga ad ne a gurinka, so mutane suna so su mai da shi a follow, da zanto mutum following ɗinka zai yi. To da farko inda za ku shiga, kamar ga mun dawo fuskan Facebook ɗinmu kamar haka, ya buɗe mana haka, ga wasu ɗigagga guda uku nan daga sama za mu danna su. Idan muka danna su za mu jawo mu yo ƙasa, ga inda aka rubuta setting and privacy, gashi nan sai mu danna shi. Idan muka danna shi, mun danna shi kamar haka, ga setting ya nuno mana setting again, sai mu danna setting. Ga setting ya nuno mana, mun danna sai mu jawo mu yo ƙasa, ga inda aka nuna mana how people find and contact you, gashi nan how people find and contact you, za mu danna shi. Gashi mun danna shi kamar haka, ga gurin da aka rubuta who can send you a friend request, gashi nan sai mu danna shi kamar haka. To nau dama a followers din yake, to kai da naka yake ad kana so ka mai da shi a followers, idan ka zo za ka isko naka ya dawo who can send me friend request, ya dawo ga everyone, ga digon nan ya dawo ga everyone. To za ka dawo da shi a friend of friend, ka danna shi kamar haka. Yanzu ya koma friend of friend, gashi ya dawo friend of friend. Shikenan ka gama nan gurin.